mun fitar da waye mahaifi, da ƙura da take kansa, da damuwa da take kansa, da nauyi da ya ɗauka ko kuma nauyi da ya wulaƙantar, da shekaru da suka riske shi, da wa man nu'ammir wanda muka jinkirtar da rayuwarsa, nunakkisu fil halq, halittar shi ma za ta tawaye, fata ta yi laushi, tunani ya fara nisa. Sannan ya ga zamanai da yawa, ƙwaƙwalwarsa tana ɗan rikicewa akan abubuwa. Wannan ya fita a cikin hoton aya ɗaya da Allah ya ce kakkuce musu uffa. To wannan shi hotonsa sai muka ce ya kamata a mu'amalance shi a gida. Maganganun da yake faɗa ya kamata su dinga fusata 'yan gida, ko ayyukansa ya kamata su dinga fusata 'yan gida. Fitowa wajen nan wanda ya santa daga nan gurin zuwa gidanka yayi wahala a koya za ka tafi ranka bai ɓaci ba, ko baka yi fargaba ba, ko baka shiga damuwa ba. To wata ran uba haka yake wannan fitowar shekara 50, tun yana ɗan shekara 10 yake fita, kullum sai ya fita ya koma, sai ya haɗu da fargaba, damuwa, ɓacin rai, ga ruwa ga iska, banda natural disasters irin ruwa, iska, da kuma rashin samo abin da ka fita ma ka samu. Da a ce kasuwa ko gun aikin zuwa za ka ce barka ka juya, iya tafiyar a hanyar ta ishi ɗan adam. Saboda haka lokacin da uba, matasa muna ɗan yin recap ne, in ji tura, ɗan bibiyar abin da ya wuce. Lokacin da mahaifi yake maka magana ba da kai yake ba, kai kaɗai, ba kuma ya yi maganan nan ne don tozartar da kai ba. Da kai ne a matsayinsa kake da abubuwan da yake da su a cikin kansa, Allah ya san ɗabi'ar da za ka yi. Tarin abubuwan mun sha lissafo su wata ran domin mu fitar da wani abin. Za ka zo ka ga wani uban uwarsa ta mutu, ubansa ya mutu, wansa ya mutu, ƙaninsa ya taɓa mutuwa, ɗansa ya taɓa, duk fa tana cikin ƙwaƙwalwarsa wannan damuwa. Wani ya ɗauki ɗawainiyar ko ruwa da iska, yana ganin lokaci ya yi da za a sakan kamar. Wani ya yadda bai isa ba a duk duniya saboda ya mai da ku isassu, ya zo gida ya mai da ku rayuwa. Wani kuma in mun kalli ɗaya ɓangaren ya wofantar da dukkan haƙoƙinku, bai kula da haƙoƙinku ba sanda yana da ikon ya kula da shi, yanzu kuma ya nufi kabari, abin ya dawo yana ci ƙwaƙwalwa. To da haka a da hali biyun baya cikin nutsuwa. Wanda ya sauke nauyin yana sa ran ya cancanta, ku ya fi morawa a duk duniya. Kuɗinsa ko mahaifansa ba su more shi kamar ku ba, tunda daily ce fanan nan da sunansa da kuke ɗauka, matan wane, ɗan wane kaɗai, wani gurin a ɗaga muku ƙafa saboda shi ba ku sani ba. Yana ganin ya fi mora, kowa ya yadda a more shi a duniya don ya mora muku. Wani kuma bai mora muku ba, sai ku ce to ai ba justification, ba alamar ya kamata mai haƙuri da shi. Yana nan cikin da na sani. Babu wanda yake shiga damuwa sama da wanda ya samu dama bai yi amfani da ita ba. So da haka wannan mahaifin naku wata halitta ce ta daban. Zamansa kuma zaman ku yake ba zaman kansa yake ba. Akwai uban da in ka kalle shi baya jin daɗin rayuwa ta kowace fuska. Amma kai da ka gaishe shi, Allah zai ɗaukaka darajarka, ka girmama mahaifinka. Da ka yi haƙuri da gazawarsa, Allah zai ɗaukaka darajarka. Shi saka da yawan lokaci mukan gaya wa matasa, zaman iyaye wallahi ba zaman alfarmarsu ba ce, alfarmar ku ce. Wata ƙofa ce da za ku samu ɗaukakar duniya da lahira, wacce babu irinta in ta tafi. Sai ka je ka sami mai hankali da ya rasa iyaye, za ka ji ciwon da ƙuncin da yake ciki. So da haka matasa, yadda iyayenmu suke mu'amalantar mu, mi haƙuri ba ƙiyayya ba ce, mu karɓe shi a yadda yake, ibada ne da kuma buɗi a cikin duniya, buɗi kuma ga lahiranmu, zaman lafiyar gobenmu. Saboda haka duk abin da ya faru da mahaifinka da kai, ka gaya wa kanka nawa ka siyo shi a kasuwa, yaushe ka je ka zaɓo shi. Amsar za ta zama Allah ne ya zaɓan shi ya zama uba. To ka yanzu da ka tuhumi kasancewarsa ko cancantarsa, ka sauka daga layi. In mata ce ka zargi kanka, in da ba ne ban shawara in aura, wane ne, ni ne garaje na je na aura. To saboda amma idan iyaye ne, zaɓen maka Allah yi,
ba siya kai ba, zaɓen maka yi. Saboda haka ka karɓe su a yadda suke, duk shaƙawarsu da lalacewarsu da duk abin da mahaifinka za ka zarge shi yayi na gazawa, sunansa ba zai canja ba. Yana nan a matsayin mahaifi. Annabi Ibrahim da mahaifin shi me ake cewa? Abi ya abati, ya babana. Sunansa ba zai canja ba wannan mahaifi, ko da kafiri ne, cewa aka ka kyautata mu'amala shi a cikin duniya, amma kakkai mai biyayya inda ya saba Allah.